Salamu alaikum. Wa alaikum. Ina so gari. Na nawa? Na 50. Garin an sinke wannan. Eh. Shimfin nan. Haka nan ne mamanmu na sayar. Haka da mamanku tana sayar. To dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki kara min garin nan. Ba ka bazan miki dukan ubanki nan. Wallahi tallahi ki kara min garin nan. Kina ji? Ki kara min garin nan. Ke ina uwa ke mata ku kira min uwa ke to. Ba uwa ke ne mai shagon nan ba. To ina uwa ke kira min ta in hada da ke da ita muku dukan uban kwanan. Gidan ku ne na ku. To baran jiran samu uwa ke nan. Na kwana mama. Na kwana. Na gaishe ta bata an saba. Dama na sakin jinna magana. Saboda na zo sai gari ni. To na ce ta bani garin ansin. Shin na ga ta samun da yawa ko? Shin na ce ta rage. Kar ta ƙarya miki jali. Ni ma zuwa ƙarya ne. Kin ji? Dama abin da ne kenan. Ai na ji kamar kana zagi. Ni ban yi zagi ba. Wallahi ina waya ne. Ko ba ina waya ne ba? Ina waya ne ni ban yi zagi ba gaskiya. So ga kudin. Oh, ina ce kowane abu. Ni ban yi zagi ba. Zagi kuma. Zagi. Wannan garin ansin. Me kana ce? Ban ce komai ba. Allah isa. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.